Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanmu da sake kasancewa da ku a wani tutorial class namu da muke akan Binance Exchanger. Kai tsaye kuna tare da Muhammad Jamil da ke jihar Katsina. So a class ɗinmu na baya an ba ku mance ba mun yi magana akan P2P, ma'ana yadda za ka sai coins daga exchanger ta Binance ka tura zuwa wallet ɗinka ka sai coins. To insha Allahu yau lecture za ta yi duba ka cokam kan kana da coins ɗin kana so ka saida a maido maka kuɗinka cikin bankinka. So kai tsaye za mu je mu daɓa inda aka nuna P2P ko kuma mu zo mu taɓa nan wajen wallet ɗinmu. Kwanaki wallet muka taɓa amma yau bari mu taɓa P2P. So ga nan akwai buy akwai sell. So sai mu je mu lura sai mu taɓa sell. So kamar dai features da ake lura a can guraren saye, so haka ma ana lura da su wajen saida. So ga wannan Miri Naija ya yi transaction 118 trade ya samu 84.89%. So amma kuma kun ga wani logo nan da ke indicating, so yana indicating cewa in ka sai wannan zai ma transfer na kuɗi ne a waya. So ba wannan method ɗin muke bukata ba, muna so mu diba sai mu scrolling down wanda zai biya mu kuɗin mu ta banki. So bari mu je kai tsaye mu diba mu gani. Yawwa ga wani logo nan shi ma mu lura da shi ma ba logo bane na banki. Kan mi trade da waɗannan sai mu ƙara diba mu gani. So kun ga wasu nan masu logo na banki. Emilot 001 kun gan shi nan? So yana transaction ta banki kuma zai saya na daga 100,000 zuwa 200,000 da wani abu. So kun ga mu namu ba haka bane ba mu da kuɗi kamar wa'annan. To sai mu je mu diba daidai wanda yake da daidai irin wanda muke so za mu saida. So ga nan dai muna ta nema muna diddibawa. So ga wani nan yana sai daga 1,000 zuwa 20,000, kai 100,000 ne shi ma, kai ba shi za mu sayar ma ba. To kun ga wannan shi guda uku yana duk ta hanyar da kake so zai iya tura maka coins ɗin kai kuɗinka. So shi ma duk ba shi muke so ba, muna so za mu sayar da na 5,000 ko na 7,000 for the purpose of wannan training ɗin. So bari mu taimu nemo. So ga wannan mun same shi, shi kuma yana sai na 7,000. So mu kuma muna son da mu sai da ɗan fi na 7,000 amma bari mu je mu gani, mu ƙara tafiya ƙasan nan dai. Yawa so ga wani nan zai sai a kan 92.0 amma kuma zai mana transfer ta banki ne. To yanzu kai tsaye sai mu ce za mu saida mashi, sai mu ce sell. So a nan guraren kafin wannan seconds ɗin ya ƙare sai ka sauri ka sanya, sai ka nuna mai quantity of abin da za ka saida, sai ka added payment methods. To bari mu je mu sassaka da sauri mu gani. So muna so mu saidar da BTC ɗin kai USDT ɗin mu ƙwara 14 ne. To 6,100, to bari mu sa 15 mu samu na 7,000 da wani abu ko. Sai add payment method ga nan Kuda Bank, bari mu sa mai First Bank. Ga payment ɗin mu nan ya hau, sai mu je mu ce mashi sell. So ga sell nan sai mu je mu danna sell USDT to wancan bank. So mu ma kamar lokacin da muka je saye za mu yi waiting until sai ya zuba mana kuɗi a account. To yanzu haka mu ma muna nan muna jiran shi sai ya zuba mana kuɗi a account, kafin nan za mu yadda mu mai releasing na coins ɗinmu. Yauwa kun gan shi nan confirm receipt, da mun yi confirmation na wannan receipt ɗin to shikenan za a kai da mun yi confirmation na receipt to za a tura mashi coins. To kun ga yanzu ba mu yi confirmation ba, so muna da ta jiran shi bai turo mana coins ba har yanzu, kuma ga time nan na ta running. So kafin time ɗin na ake so ya ƙare ya turo mana wa'annan kuɗaɗen cikin account ɗinmu.
Yawwa har yanzu dai muna ne muna ta jira, ga inda in mun so za mu iya kiran shi, ga kuma ga dai kamar dai yadda in za ka siya so haka sharaɗin suke na wajen saidawa. So yan uwa mu ƙara haƙuri mu gani, mu ta jira mu gani. Ga method payment ɗina da zai yi min ta bankin da nake so turo man. Yawwa har yanzu dai muna da ta jiran shi. Yawwa to. So ga dai na muna ta jira har yanzu mu dai ba mu ji ya turo mana kuɗi a banki ba. So ga ɗan message nan bari mu je mu taɓa shi. Kun gan shi ne ya ce mai hello I am online. So na tura mashi I am waiting you. So har yanzu dai jiran shi nake. Kun ga ai bai turo man kuɗi ba, ba zan tura mashi coins ba. So kun gan shi na an ce ana gaya man cewa you have successfully placed an order. Please wait for the buyer to pay. Kun ga na yanzu suna man magana cewa yanzu na nemi cewa zan sai da coins to kada in jira. Okay, please wait for the buyer to pay. In jira har shi wannan wanda zai sayi nan ya riga ya tura man kuɗi na, in ji ƙararrawar alert cikin account sai mai releasing na coins ɗin shi. To har yanzu dai shi muke ta jira. So na ji ƙarar message ya shigo man cikin waya. So bara in je in diba. Binance aka ce yawwa na ji ƙarar kuɗi sun shiga cikin account ina. Yawwa to ga nan ya turo man 7,800 da naira da 300 da naira 8 kamar yadda ya haka. To ga a cikin gudan wayata kun ji ƙara ai shigar message ko. To kun ga yanzu yana cewa please check the following account and confirm the receipt of payment. Kun ga wanda ya saya nan Aliyu Nasir. So kun ga yadda mun ji kuɗi sun shiga cikin account ɗin mu, a yanzu ba mu ga damar riƙe mashi account kai coins ɗin shi ba ko. Bari mu sauri mu je mu yi releasing ɗin shi ya tafi kuɗin shi ya shiga. Kun kan shi nan wannan ko. So bari mu je mu ce confirm. Yawwa so ga nan confirm. So ga dai shi nan duk ƙarin verification ne na confirmation sai ka yi ɗan uwa. Kun ji message ya shiga ko. To sai mu zo mu danna wa'annan code ɗin nan da suka bamu. Duk da cewa wannan code ɗin ai ba ko ka kalle su ba wani amfani za su yi maka ba, shi sa na buga shi gaban idon kowa. Yawwa so kun gani ga coins na has been successfully haba an saida done. In na so sai in bashi command, positive command, kamar na san shi ma zai iya ce min done. Kun gan shi ko. So the order complete has already, yanzu order na an making ɗinta, kuɗi na suna account, shi kuma coins ɗin shi na riga na releasing ɗin shi. So wannan kenan haka ake yin transaction na selling na coins, sai ka ji kuɗinka sun shigo cikin account ɗinka. Fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. ‘Yan uwa ku riƙe kasuwancin nan, tsakani ga Allah kasuwancin nan ana samu. Kuma in haka yi kun ga wacce ni daga cikin irin ribar ƙafa ce ta wani coins da na sayar, sai na fidda zan yi hidindimun buƙatuna na rayuwar duniya. Duk da cewa buƙatar rayuwar duniya ba ta ƙarewa. So shawara ce nake bamu abokanmu don Allah a riƙe sana'an nan kuma a riƙa yin ta da taka tsantsan. Abin da duk baka sani ba, so za ka iya tuntuɓar Muhammad Jamil domin ƙarin bayani. Insha Allahu ku neme mu bidiyo karo na gaba. Fatan alkhairi ga kowa da kowa.